Wannan shiri da za ku kalla kamfanin Emsop ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Kamfanin Emsop kamfani ne na sayar da data, airtime to cash da dai sauransu. A cikin wannan kamfani sun zo da sabbin tsare-tsare wanda idan ka gayyaci mutum ya zo kana da 10% na duk abin da ya saya. Maza ka je cikin Play Store na wayarka ka ɗauko application ɗin Emsop, ka rubuta Emsop haɗe ba tare da ka raba ta ba. Za ka ga wannan shine application ɗin Emsop. Ka yi rijista, referral code ba dole sai ka sa shi ba. Za ka iya tsallake shi, shi kenan ka yi rijista ka fara sayar da data ko kuma ka saya wa budurwarka, abokinka da kuma 'yan uwanka. Duba da yanayi yanzu duk inda ka je za ka sayi data, za a ce ma data 1 gig 700, 800 to